Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na zo ne in gaya wa mai girma kadimin Islam gwamnan jihar Kano masa tambihi da abubuwan da suka shige masa duhu, kuma ba su shige masa duhu ba ya fito da su fili. Domin yanzu an gama magana ta siyasa, magana ake ta mulki da taimakon waɗanda suka taimake ka. To shine nake so in gaya kadimul Islamu da mu aka yi yakin Tabuka da kuma mu aka yi Uhudu. Kuma da mu aka yi yakin Badar, mu 'yan jam'iyyar PDP. Mu muka fi kawo gudunmawa fiye da kowa a jihar Kano, mu muka taimake ka fiye da kowa a jihar Kano. Kususin musamman ni Hajiya Rabi Shehu Sharaɗa na taimake ka 2015. Shekara 4 ta shige na ji shiru, ga wannan karan na taimake ka. Amma yanzu na ga 'yan kama guri zauna waɗanda suka kai ka kotun koli aka ƙono da su ƙasa sun fito irin su Rabi Suleiman Bichi da yan bige ya ebo sun zo sun ce sun goya wa gwamnatin ka baya. To mai girma gwamna, ina so in gaya maka hata 'yan inconclusive irin su NPRP da muka ga sun idanuwansu sun zo suna mu baya, to fa yan conclusive suka yi. Mu yan PDP mu ne muka taimake ka fiye da kowa, ya kamata ka fito ka taimake mu, domin siyasa ba ibada bace ba addini bace. Ke kika ce an gama siyasa yanzu ayyuka za a yi wa al'umma. Gwamnan ne ya kira cewa 'yan hamayya masu zo su dafa don a ciyar da jihar Kano gaba. Me laifi a ciki? Ai 'yan hamayya ba irin wa'annan ba, domin 'yan kungiyar da ba ta da rijista ba 'yan hamayya ba ne, makiyansa ne kararrawan da ya san ba makiyan da suka fi shi a gurin su, yanzu suka ga haza suka zo. To ina so in gaya mai girma gwamna sai an fara sallama 'yan PDP, tsohuwar PDP, domin mu muka kawo gudunmawa fiye da kowa, da mu aka yi gwamnati. Kwamishina ba me kuma za a yi muku? Kujerar kwamishina da MD ta yau 'yan PDP kaɗan, domin gudunmawa da muka kawo ta fita ƙarfin haka. Ya kamata a ƙara mana kujeru, in ma da hali ko kwamishina raba aka yi da mu daidai, wallahi daidai ne, domin abin da muka yi wallahi ba wanda yi shi a jihar Kano. 'Yan APC sun sani, kai gwamna ka san abin da muka yi maka, musamman ni Hajiya Rabi Sharaɗa ba zan daina gaya maka ba, ba zan daina yin gori ba, domin na taimake ka. 2015 na taimake shi, har kurkuku aka kai ni akan mai girma gwamna. A wannan karan ma na zo na taimake shi, amma tun da nake a gwamnatin gwamna ni bai taba kallo na ba, bai taba taimako na ba, ni ma ina bukatar taimako. Domin me kike so a yi miki yanzu? Ni ba mukami nake, ai taimako wanda zai taimake ka ba wai sai da mukami ko kawai a taimake ni, domin ina da iyalai. A'a, dama ba ku ba da gudunmawa ba ne don a yi wa talakawa ayyukan ci gaba, sai don bukatar kanku? In an wa talakawa aiki, mu ma muna da bukata, mu ma talakawa ne, muna so a taimake mu kuma mu taimaki talakawa, domin a jam'iyyar mu ta PDP wallahi tallahi ni ina taimakon talakawa, domin ana buɗa. Amma wannan lokacin an matse su kansu 'yan APC ya kamata su fito su nemo wa kansu 'yanci, domin waɗannan 'yan kama guri zauna 'yan shan kai irin su Rabi Suleiman Bichi da igama taɓa gwamnatinmu, ita igama taɓa ubangidanmu ambasada Aminu Bashir Wali yana ya sai da wani abu wai ya karɓi wani abu. To ina son gaya Rabi Suleiman Bichi, kai kuma yanzu me ka siyar ka shigo APC, ko me ka siyar aka siyar maka? Ya kamata ka fito ka gaya mutanen jihar Kano magana, ko don mun kwace jam'iyyar mu ne.